MG Boy Recorder. Soyayya akwai daɗi in ka samu mai san ka, na baki ƙauna hannu biyu kin ka karba. Soyayyar ki na samu ta yaya mazan faɗi ba. Ƙauna ce ta gaske, ƙauna ce ta gaske. Mutuntawa a soyayya kina yi min, kullum burin kishi ne ki faranta min. Alamu sun ka nuna ba ki min, ina nan akan bakana kar ki sauya min. Ina san ki zauna ciki ke kike tsakani, ba kya fushi da ni mata, ba kya fushi da ni, ba kya fushi da ni mata, ba kya fushi